Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a wannan shiri na daga kasuwanninmu. Shiri ne da muke leƙawa kasuwanni daban-daban don ɗauko muku abubuwan da ke wakana a cikin kasuwan, tare da tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan harkar saye da sayarwa, musamman a wannan wata na Ramadana. Bana ma alhamdulillah Allah cikin ikonsa ga mu a kasuwan Singa, inda muka leƙa kamfanin Hamisu Karami tare da shi Alhaji Hamisun kansa don mu tattauna game da yadda yanayin kasuwanci yake wajen azumi, cikin azumi zuwa ƙarshen azumi insha Allahu. Malam Hamisu, barka da haka. To Malam Hamisu, ko za mu ji menene ake saidawa a wannan kamfani? To gaskiya alhamdulillah, a takaice ina ce ma muna sai da kayan abinci, ko in ce kayan provision gaba ɗaya, wanda ya kama fulawa, siga, gishiri, kowane dai nau'in kayan provision, kayan masarufi waɗanda ake buƙatar su. To Malam Hamisu, babban dalilin da ya sa kila masu kallo za su bibiyi wannan shiri kuma su ji me ke sa kaya ke hauhawa musamman a wannan wata na Ramadana? To gaskiya alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya. Kai tsaye kusan ina iya cewa kai tsaye zan iya cewa laifin gwamnati ne wajen hauhawan kaya. A bangare guda kuma in ce laifin kamfaninnuwa, domin abin da ya sa na ce laifin lokacin da ce laifin gwamnati shine yanayin da muke ciki, in har ana so a samar wa da ɗan ƙasa sassauci, babu yadda za a yi gwamnati ta dinka karɓar haraji ga kamfaninnuwa a sake ba ƙaimi. Ma'ana ta karɓi harajin ta yadda ta ga dama, ta yadda su ma za su yi farashin su yadda suka ga dama, bi ma'ana ba sawar idon gwamnati. Duk abin da za a zo a ce babu sawar idon gwamnati, ta karɓi harajin ta a wajen kamfanin nuwa a sake ba kaimi, su ma su yi farashin su a sake ba kaimi, gwargwadon abin da aka karɓa a wajen su. Wannan kusan shine ya jefa mu a yanayin da ake ciki. In ba don haka ba, za ka ga abin yayi yawa. Da aka ga ko mu 'yan kasuwa abin yakan zama mana abin jin kunya. Yau kwastoma ya zo farashi kaza, gobe farashi kaza, jibi farashi kaza, me yasa? To in misali mun ɗauki laifin gwamnati, kila mu ce karancin sa ido da yadda ake karban haraji a hannun 'yan kasuwa, su kuma 'yan kasuwa sun kara a hannun kamfanin nuwa. Dan kasuwa fa ina so ka gane, dan kasuwa a cikin kasuwanci tamkar me ake cewa ne, tamkar dillali ne. Abin da yake akwai shine, yau na je na sai kaya a hannunka kamfani, na sai abin ka naira 10, kafin na koma ma sai ka ce naira 15. Kamar zargin da ake wa 'yan kasuwa suna ƙara kuɗaɗe. Na zo na sai abu a hannunka kamfani naira 10, kafin na koma sai ka ce naira 15. Za ka saki naka a naira 10 ne ka je ka cika ka siyo naira 15, ko koya za ka in kai ne? Wannan shine abin da yake faruwa. Duk lokacin da ɗan kasuwa ya ji labarin kamfani ya ƙari, shine abin da za a iya cewa ɗan kasuwa yana rike kaya. In ya samu labari kaya ya ƙari, zai ɗan rike wannan kayan don ya je ya riske wannan ƙarin. To yanzu misali mun ɗauki gwamnati mun miƙa mata laifinta, su kuma kamfanoni a takaice wani irin laifi ne suke ɗauke da shi? Yauwa, kamar irin wannan laifin ina iya tambayar, ko kai ma in baka tambaya don ka tambayi kanka, me yasa gabatowar azumi kamfanonuwan shinkafa, a ina ake noma shinkafa? A Najeriya. Kamfanonuwan shinkafa a ina suke? A Najeriya. Dukkaninsu ma hasali zai iya cewa dukkaninsu musulmai ne. Amma me yasa gabatowar azumi aka yi ƙarin shinkafa? In ka ce mun ba a yi ƙari ba, wata ɗaya da ya wuce nawa ake sayarwa ta kowanne kamfani? Ta kowanne kamfani daga wata ɗaya zuwa yanzu babu wani kamfani da ba a ƙara sama da 1000 ba. Me yasa aka yi? Kuma ga ta 'yan Najeriya, kuma 'yan Najeriya ne suke gyarawa. To me ke kawo haka? Kai tsaye zan iya ce ma zurudin gwamnati. Ita kanta? Yi mana zurudin gwamnati. Tunda ai kai tsaye mu 'yan kasuwa muna ganin gwamnati, kai tsaye muna ganin cewa mu 'yan kasuwa muna ganin kai tsaye ita ta bawa ma'aikatun shinkafa tallafi. Zan iya cewa ni ban san wani ɗan kasuwa kwaya ɗaya da aka bawa tallafi ba, amma kamfanin nuwan shinkafa kowa ya sani, me bi kai ma ka sani, an ba su tallafi. To me yasa gabatowa azumi kuma aka yi ƙari? To ni na ga yanzu misali kayayyakin da suke hauhawa yanzu, ana faɗin
faɗin cewa sun hauhawa ne saboda tsadar man fetur, saboda rigingimu da ake yi a wurare daban-daban. Rigingimun nan kila banditiri na 'yan ta'adda, ko kila garkuwa da mutane kidnapping, ko kila boko haram da dai abubuwan da ake magana. Nan cikin garin Kano, jihar Kano ɗaya ce daga cikin manyan jihohi da suke noma shinkafa. A jihar Kano babu banditiri, jihar Kano babu zancen boko haram, jihar Kano babu maganar kidnapping, amma duk da shinkafar da ake noma jihar Kano akwai tsadar shinkafa. Me ke kawo ni? To alhamdulillah, tunda kai min tambaya bangaren abin da ya shafi kasuwanci ne. Yanzu fulawa me yasa take sauka? Kai zan tambaya. So ita yanayin kasuwa duk lokacin da za a zo a ce yau ga wani abu lokacin bukatarsa, in dai za a ce an zo lokacin bukatar abu, to kawai za ka ga yana ta hawa ne a sake ba kami, ba tare da kowanne irin dalili ba. 'Yan kasuwa, kamfanonuwa su shirya haka, 'yan kasuwa su shirya haka. Yanzu mun zagaya mun ga akwai fulawa a kamfanin ka, ga fulawa nan ta kai ta kuma wanda kila mutane da ke kasuwan nan ma in za su kwasa kila ba za su dai koya ba ya tafi, amma duk da yawan fulawan nan akwai tsadanta. Amma kuma ina iya ce ma tunda duk abin da yi gaba a Najeriya aka ce yana ragewa ko ya ike ragewa, ana iya cewa yanzu akwai saukinta. Yanzu an samu sauki. Yanzu tana dan sauka ita ma a hankali wanda ba fa wai saukin mai dorewa ba ne, a'a na rashin ciniki ne daga kamfanin nuwa har kasuwanni. A to ai da shinkafannin ma ba cinikinsu, amma da lokacin bukatarsa ta matso talaka zai yi amfani da su, sai kuma aka biyo su aka fara musu wannan karin. Ita ma lokacin ta yana juya za a biyo a dinka wannan karin. Ɗazu ka yi maganar cewa ana zargin 'yan kasuwa da ƙarin kuɗi idan watan azumin Ramadana ya zo, amma ba zargi ba ne, tabbas akwai ƙarin kuɗi a kayayyakin masarufi idan watan azumin Ramadana ya zo. Shin wannan ƙarin ba daga kanku ne ba ku 'yan kasuwa? To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar taka. Duk wanda zai ce ɗan kasuwa yana ƙara kaya kai tsaye, to gaskiya bai fahimci me ake nufi kasuwanci ba. Ya yake? To shine duk lokacin za a ga kai tsaye laifin na kamfanin nuwa ne. Za mu shiryo watanni 10 ana tafiya lafiya, ga Kirsimeti ta wuce ban wajen akwai wani abu da zaka ce ya ƙara kuɗi, kuma an ka kalla 75% musulmi ne a cikin ma'amalar ne, amma daga lokacin da aka zo aka ce azumi ya gabato, sai ka ji kamfani kaza ya tsaye da sai da kayansa, kamfani kaza ya rike kayansa. To shi kuma ɗan kasuwa wannan ragowar da yake a hannunsa, daga lokacin da wani ya ji cewar kamfani zai yi ƙari sai ya ɗan rike wannan ragowar nasa, jin cewar ya siyo abu 10,000 kamfani zai mai da shi 11,000, in ya sai da shi 10,000 sai ya je ya yi cikon 1,000 sannan isiyo wanda yake so isiyo. Idan ma akwai laifin ɗan kasuwa, wannan ya rike don ya samu wannan ƙarin 1,000 shine laifinsa, amma babu yadda za a yi ina sai da kaya na siyo gobe zan koma in siyo kuma na riƙe. Ko tare muka je da kai kokari kake ka siyar ka koma, kokari nake in siyar in koma, amma idan ka siyar in ka koma ba za ka samu ba, ka shiga shakku. Kana gani kamar manyan kamfanonuwa ne suke rike kaya, wannan shine kamfanonuwa ne suke rike kaya lokacin bukatar abu ya zo. To yanzu kamar misali watan azumin Ramadana da ya zo, wata ne mai alfarma da duk musulmi yana neman lada a wurin Ubangiji subhanahu wataala, kuma 'yan kasuwan nan idan har suka sauƙaƙa ma mutane Allah zai ba su lada. Shin su 'yan kasuwa ba sa kallon wannan su dan sauƙaƙa ma mutane a watan azumin Ramadana, misali a dan sauke kaya ƙasa? To gaskiya alhamdulillah, ina tema magana akan kamfani ban jin cewar akwai wani ɗan kasuwa a kasuwar Singa da zai iya fito da kaya ba tare da yana siya ba, ya iya wata guda yana siyarwa. Wannan kasuwa kenan yana misali ya fito kawai kullun ya rinka sai da kayansa ba tare da ya siyo ba, ya iya wata ɗaya yana sai da wannan kayan. Ban jin akwai wannan ɗan kasuwar, amma duk da hakan su ma ba sa rasa kalubale tunda dukkaninmu musulmai ne, kuma watan azumi da yake gabatowa watan azumi ne na musulunci, wanda duk musulmi ya kamata a ce ya yi kokari ya rabauta da wannan alfarmar wannan watan. Su ma kalubale ne, ya kamata a ce akwai wata hoɓɓasa kuma mu sanya wa abin a ranmu cewar in kai niyyar za ka taimaka, ko da ka sai kaya
lokacin da zai zamanto cewar an shiga cikin tsanani ka fito da shi zai zamanto cewar bayan riba kuma za ka haɗu da addu'ar bayan Allah. Kamar ku manya-manyan 'yan kasuwa ko mu ce masu ruwa da tsaki kan harkokin saye da sayarwa a cikin wannan kasuwa ta Singa, wani kalubale ne ku kuke fuskanta ta fuskan masu sayan kaya da kuma kamfanin wasanni? To mu babban kalubalen mu daga masu saye har mu da muke zuwa siyowa bangaren kamfanin nuwa ba abin da ya wuce irin hauhawar farashi. Kamar yadda na faɗa ma kuma ba abin da ya janyo hauhawar farashi a ƙasar nan irin zurudin gwamnati. Ita gwamnati? Zurudin gwamnati, mana. Ba za ka ji cewa ana biliyan kaza a guri kaza, biliyan kaza a guri kaza ba, har biliyan din da baka ganin ta ba na ganin ta. Me yasa ba za a sa ta a kayan abinci ba? Duk kasashen da suka ci gaba ba suna zuwa gwamnati ta ba da tallafinta a kamfani ba dan dan kasa ya samu sassauci. Me yasa mu a kasar mu ba ma yi? A wannan kamfani kuna sai da shiga? Muna sai da shiga. Kuma sukari ina ganin ɗaya daga cikin abin da talaka ya fi bukata kenan a wannan wata azumi na Ramadan. Na'am. Sukarin na ya karu. Na'am. Shi ma kan shi bai sauka ba. Na'am. Kuma waɗannan talaka ya san waɗannan 'yan kasuwa ne da zai je ya siya don su suka fi kusa da shi. Na'am. Ba ka ganin akwai sa hannu wajen tsadan waɗannan sukari a watan azumin Ramadan? Gaskiya alhamdulillah na ji daɗin wannan tambayar taka. A yau na sai siga wanda kwana 4 ko 5 da ya wuce na sai da siga zan iya ce ma kusan 21,800 ko in ce sati ɗaya, amma yanzu nima abin da na siyo shi 23,200 nake sai da shi da 300 da 350. Nawa na samu? In ka zo kana cewa na ƙara naira 100 kake magana naira 70. Ragin na zan sauke ma a samu sassauci ko abin aina yake? Yanzu dai ba hannu kake na gaba. A'a, ai faɗa ma nake. Misali kamar yadda na faɗa ma babu wani ɗan kasuwa da zai iya fito da kayansa ya iya sati 2 wata 1 ba tare da kayansa ya ƙare ba. In ya ƙare ina zai koma noma? A ina zai koma ya nemo? To wannan ginshikin inda in na siyar zan koma in siyo a nan matsalar take, kuma su gwamnati take ba wa tallafi. To da kalubale ko kuma mun magana kalubale, wani ta goma shi kuke samu ta wajen gwamnati akan wannan sana'a? A sai dai ta karɓi haraji. Babu wani ta goma shi. To me ta goma shi? Sai dai ta karɓi haraji. Ko kuma ban sani ba ko an baka a bangaren kanmu. A'a to ai mu za mu tambaye ku ne. Ni dai abin da na sani ka ta karɓi haraji a bangaren mu. To jama'a duka ina gani nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da za ku sake ganin mu da wani bakon cikin ikon Allah. A madadin shi mai kamfanin Hamisu Karami shine Alhaji Hamisu, ni Abu Manar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah ya sada mu da ku gobe idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.